alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. A yau ma kamar yadda muka muku alƙawarin duk wata exchangeoji da ake amfani da su na cryptocurrency, ba za mu ce duka ba dai, amma mafiya kyau da girma insha Allah wannan channel ta dau alƙawarin yi muku bidiyo akan yadda mutum zai register su sannan kuma ya fara amfani da su da yanda ma ake amfani da su. Wannan channel din insha Allah duk ta yi alƙawarin za ta yi muku irin wayannan bidiyoyin ɗaya bayan ɗaya. So jama'a, idan zuwan mutum na farko kenan wannan channel din, to danna alamar subscribing sannan na alamar ƙararrawa ta yanda duk bidiyon da muka ɗora YouTube za su ke sanar da shi wannan bidiyon. So jama'a, insha Allah wannan bidiyon namu zai nuna mana akan yadda mutum zai je registration na OKX wallet ne. Wato OKX wallet exchanger ce wanda a yanzu haka take tashi kuma take da kyau. So ganin yadda verification yake da wahala a exchangeoji irin su Binance da sauransu, so yanzu mutane da yawa sun fi gudu su je su bude OKX domin tana da saukin verification, tana da saukin yin KYC, sannan kuma tana da saukin amfani. Zaka je kuma tana da P2P, abubuwan da exchanger da yawa ba su da shi. So in ba irin su Binance ba, irin su KuCoin, irin su Huobi ba, so exchangeojin da suke da P2P sanin kanku ne dai ba su da yawa a harkan cryptocurrency. To wannan exchange da zan nuna maka yadda ake register ta insha Allah tana da P2P nata. In muka ce P2P, kowa ya san nan ne ake zuwa a shiga gurin merchants na dala wayanda suke sayar da dala, wanda suke kasuwancin dala. Zaka iya shiga ciki ka je ka yi sai dala a gurin mutanen, ka tura musu, su turo maka dalar ka kai maka tura musu kuɗin su, sannan dalar ka zo kai amfani da ita a cikin exchanger ka sayi crypto da kake so, ko kuma ka tura dalar daga wannan exchanger zuwa wata exchanger da kake so ka je ka sayi wani coins a ciki. Yanzu kamar irin su Hotbit kaga ba su da P2P, so zaka yi amfani da OKX ɗinka ka shiga ciki ka sayi dala. In ka sayi dalar sai ka tura ta zuwa wannan Hotbit din naka ko kuma zuwa Trust Wallet. Kaga Trust Wallet ma ba a cika, ba shi da P2P directly, ba shi da P2P. So dole da irin wayannan exchangeojin muke amfani mu sayi dala daga bankin mu, sannan mu je mu kai cikin sauran wayannan wallet din mu sai ko yanzu da muke so. In kuma ma a cikin irin wayannan din zamu siya, so duk muna amfani da shi. So duk wani wanda kaji yana sayar da dala ko kuma yana sayar da smart chain, so dan wa yana amfani da irin exchangeojin nan ne, Binance, Huobi, KuCoin, so irin su OKX. So yana amfani da su ne shi ma ya tura kudinsa daga bankinsa tare da ya sayi dala a ciki, sannan in ya sayi dalar sai ya sayi smart chain da ita ya siyarwa mutane. So wannan exchanger din kaga kowanne harkan kaɗai ka rike zaka samu kuɗi insha Allah da wannan exchanger. So insha Allah bidiyon mai yau zai nuna maka yadda ake verification, wanda ake register na wannan exchange ta OKX ne. So dan waka bi bidiyon na a farko a hankali tun daga farko har ƙarshe. Insha Allah za ka ga yadda za ka yi rijistan wannan OKX din taka, sannan kai ma ka fara buy and sell a cikin ta. Sannan insha Allah duk da yadda na gaya muku, za mu yi bidiyo na biyu akan yadda ake sarrafa ta, duk wani abubuwa na cikin ta in Allah da, domin wannan bidiyo ne na farko yadda ake rijistan ta da sauran abubuwan da muka nuna a ciki. So insha Allah za mu yi bidiyo na biyu kamar yadda muka muku alƙawari, mu nuna muku yadda ake sarrafa wannan exchange, abubuwan da muku bayani ba a wannan bidiyo. Insha Allah bidiyo na biyu zai muku wannan bayanin. So dan wa, idan baka mana subscribing baka danna alamar subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda da mun ɗora sabon bidiyo YouTube za su ke sanar da kai. Sanin kanku ne cewa subscribing shi yake baka dama ka kasance da wannan channel din a koda yaushe, ko da baka yi searching din ta ba, da ka shiga YouTube naka kana duba bidiyoyin YouTube zaka zinga karo da bidiyoyin wannan channel din. So dan wa, babban shawaran da zan baka yayin budewa, kai amfani da number wayan da kai register da shi, ma'ana kai amfani da Gmail din da ka bude shi da number wayan da kai register da shi, domin number waya da ita da Gmail yanzu kusan su ne security da suke rike duk wata exchanger da take amfani da su. Domin yanzu ko da Gmail ɗinka an yi hacking din shi, in dai ka bude da wannan number wayan, so insha Allah number wayan za ta taimake ka wajen dawo da account ɗinka, ko kuma wayanka ta faɗi, so insha Allah Gmail da number waya su suke taimaka mutum wajen dawo da account ɗinsa. So dan wa, idan har ka san cewa baka masa subscribing ba, ka danna alamar subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda da mun ɗora sabon bidiyo YouTube za sanar da kai. Sannan ina sanar da ku cewa za mu yi bidiyo na biyu akan wannan exchanger, duk wanda bai fahimci wani abu ba. Sannan kamar na gaya muku, akwai link din wannan exchanger a description na bidiyon nan, ka bude za ka gani, ko ka je WhatsApp group namu ko Telegram group namu, duka zan kai wa'annan link din a ciki. So sai ka je sai ka bi sai kai register dan ka fara wannan abu. So wannan register insha Allah shine kyakkyawan method din da zaka bi kai register wannan exchanger. So ina baka shawaran ka bi wayannan link din, ka je ka dauko wannan exchanger. Kada ka je cikin Play Store ka ce zaka yi searching din OKX, domin Play Store yanzu akwai fake abuna application a cikin sa da yawa. So ka bi wannan method din, ka je kai wannan register din.
sannan wannan YouTube channel din ta dauki alƙawarin exchangeoji da sauran irin su Lbank su Hotbit duk zamu bidiyo akan yanda ake registration nasu sannan da yanda ake amfani da su. Dan waye idan dai baka subscribe ba ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar karrawa da yana da mun ɗora sabon bidiyo YouTube za sanar da kai, sannan da Allah ku dinga mana sharing na bidiyoyin mu a group na WhatsApp ta yanda yan uwa da abokan arziki su ma za su gani su fara amfani da wayannan damar da muke amfani. Assalamu alaikum. Yanzu ga dai a fuskar wayana kamar haka. So abinda zan yi na farko zan ajiye muku link din wannan exchanger a description din bidiyon nan, sannan kuma idan kana WhatsApp group namu zan kai shi ajiye, sannan Telegram group namu zan kai shi ma ajiye. So dalilin da yasa na ce muku za ku yi amfani da link ne, so gaskiya duk wata exchanger yanzu harkan cryptocurrency in dai ka shiga cikin Play Store kamar haka kai searching zaka same ta, sannan zaka samu copy dinta. So ganin akwai ire-iren kwafi na irin wayannan exchangeoji, so mafi alkhairi shine duk sanda zaka yi bude exchanger ka samu wani wanda yake harkan crypto wanda ka san cewa ya san abubuwa da ya shafi harkan crypto ko kuma ya dade yana yi. In dai exchanger ne ka nemi link ɗinta a gurin sa ya tura maka ka bude, domin zuwa Play Store a dauko application na cryptocurrency exchanger gaskiya akwai risks a cikin sa, domin hatta Trust Wallet da kake kallanta akwai fake ɗinta a cikin Play Store yanzu hakan nan. So wannan dalilin yasa zan ajiye muku link din wannan OKS dina a cikin WhatsApp group namu sannan kuma da Telegram group namu. Idan baka join baka bude description na bidiyon na insha Allah zaka kalli link din gaba daya da na Telegram group namu da na WhatsApp group namu da kuma link din ita kanta OKS din zan ajiye maka a description na. So wanda kuma bai iya bude description bai tafi cikin WhatsApp group namu direct in Allah da zai kalli link din a ciki. Idan ma baka kalli link din a wayannan guraren da na maka bayani ba, so dan wa duk wata browser da kake amfani da ita ka shiga cikin ta kamar haka. So yanzu kun gani Chrome na shiga cikin ta saboda Chrome na fi yadda da ita a cikin browserji da ita na fi amfani, domin ita ne browser ta kan waya wanda zaka samu duk wata waya tana nan dauke da Chrome browser, saboda ita bata cika tura mutum talle-talle da sauransu wanda zai zo ya ja maka data da sauransu ba. So tana da matukar muhimmanci dai sama da sauran operori. To koda irin Phoenix browser kake amfani irin hakan nan, so dan wa zaka yi zuwa cikin gurin searching nasu ka danna gurin searching kai searching din abinda na rubuta maka a gefen screen din nan sai ka dauka kai searching din sa. So amma yanzu ni zan shiga ta Chrome ne sai nayi searching, mukaddara baka samu link din ba kenan a guraren da na gaya maka dinnan. So sai ka zo sai kai searching sai ka rubuta www.okes.com. so in ka rubuta .okes.com sai ka yi .okes sai ka yi .com sai kai flash join sai kai flash. So kamar yadda kuke gani gashi nan address din ya fito anan, duk da cewa gashi nan ma na rubuta muku a gefen screen. So ga nan address din anan gurin kamar yadda kuke gani. So shine zaka rubuta idan baka samu link din ba ko kuma baka cikin ɗaya daga cikin group din da na kira. So sai ka yi amfani da wannan address din na www.okes.com/joining/961984 so wannan shine adireshin ta idan ka je ta cikin browser ka. So na fi baka shawara ma ka bi wannan method din ta browser ka kawai ka rubuta. So da ka rubuta dan uwa insha Allah kana tabawa zaka kalli ya kawo ka cikin website na OKS. So idan ya kawo ka cikin website na OKS kuma zaka yi register ne. So kamar yadda kuke gani idan ka taba insha Allah ka rubuta daidai zai kawo ka guri kamar haka. Sai mu dan jira shi ya bude. So insha Allah in ya bude wannan fuska zai kawo maka kamar haka. So kun ga abubuwan da yake ci wannan fuskar. Na farko za ku kalla a rubuta sign up a nan gurin, wato yin register. Nan gurin ma za ka ga an sake a rubuta sign up with phone number. So abinda za ka yi a nan gurin za ka iya yin sign up da number wayanka, sannan za ka iya yi da Gmail naka.
su wa idan da Gmail ne zaka ci gaba da rubuta Gmail ɗinka ne anan, sai ka zo sai ka saka password naka anan. Idan kuma da phone number zaka yi, zaka zo zaka taba wannan gurin da aka saka sign up din nan gurin kenan. So yayin da ka taba shi zai juya zai kawo maka country ka, sannan zai kawo maka gurin alama da zaka saka phone number ka. So amma ka sani ko da ka bude da phone number insha Allah sai ka je kai linkin da Gmail ɗinka idan ka je ka yin wani transaction a cikin ta sauransu. So yanzu zan nuna muku yadda zaka bude da Gmail ne. So amma in phone number ne da kai ma karka damu zaka yi zuwa kai register da ita anan din. So yanzu a nan gurin zaka saka Gmail naka ne. So amma shawarar da zan baka kafin mu tsallaka anan, na baka shawara kai amfani da Gmail din da ka bude shi da asalin phone number ka, wato number ka da kai register da kanka. Duk wani layi da ka san ba kai register da shi ba, so ire-iren duk wani Gmail da ka bude da wannan layin kar kai amfani da shi a wasu exchangeoji ka bude ka register da su, domin duk sanda wayan ka ta faɗi ko aka dauke maka, shi kansa Gmail din zai baka wahalan dawowa da shi, balantana exchanger da ka bude da shi. So wannan shine gajeren shawaran da zan baka a nan gurin. Kar ka kuskura kai amfani da layin da ba kai register da shi ka bude OKX ba, domin OKX duk sanda zaka yi withdrawing a cikin ta ka cire kuɗi ko ka sa sai kai amfani da one time, abinda ake cewa one time passport, wato OTP. So duk zan da tura maka OTP nan kuma wannan layin din za a tura maka a ciki. So kaga transaction ɗinka ba zai taɓa ciruwa ba, kuɗinka ba zai cire a cikin ta ba sai da wannan layin din. So wannan layin din shine babbar garkuwa da zai baka akan wannan exchanger taka. So insha Allah zan sa Gmail ɗina anan, sai in rubuta shi kamar yadda kuke gani, sai in rubuta. So kasan nan sai in zo in saka passport. So ku yi managing din passport din ku jama'a, akalla ana so ku saka baki guda 6. So baki guda 6 nan kuma ana so ka cakuɗa shi. So abin da ake cewa cakuɗaɗɗen passport jama'a, farko zaka idan ka zo ka samu ka taba gurin da zaka rubuta wato security ka kenan. So idan ka taba gurin ya kawo maka wayannan abunan keyboard din wayarka, so ka zo ka dan arrow nan ka canja shi ya fara koma manyan baki. So duk abin da zaka rubuta ya zama na ka fara da babban baki wato capital letter. Mukaddara ma sunanka kake sa a passport ɗinka, karshe sai ka dan sa number, karshen number wayanka sai ka saka wani alaman sign, to ka fara da da babban baki. Yanzu bari ku ga in fara da babban baki. So kaga sun dawo kananan baki, to ba ni da damuwa da su. Sai in rubuta sunana, idan da sunana zan yi amfani da passport ɗina, kun kalla. So amma ku sani abin ne sa ce muku sai kun yi at least za ka yi amfani da baƙaƙe 6. Za ku kalla kamar anan su masu rubuta mana already dokar wannan passport din. Za ku ga sun rubuta mana should be 6, sai suka sa -32 characters long and include one number, one letter, one uppercase, abuna letter, one uppercase letter, ko kuma one special character. So wayannan abubuwan da na gaya maka din su ne suke maka bayani su ma a ciki. So at least zaka iya rubuta sunanka. In ka rubuta sunan naka ka da fara da babban baki, sannan a ƙarshe sai ka zo sai ka sa wani number ko da kwaya ɗaya ne, ko kuma ƙarshen number wayarka guda 2, abinda da ya kasan zaka iya rikewa a bayan sunanka wanda ba za ka manta da wannan password ba. Ko da ka manta da shi karka damu, yayin da ka zo dawowa da OKX ɗinka akwai gurin recovery password. So abin da zan yi yanzu anan na saka sunana, sai na saka number guda 1 a ƙarshe. So wanda ya zama dole sai na saka number dama a cikin password ɗin kamar yadda suka ce, sai in saka 95. So yanzu na saka 95, sai kuma alamar sign ɗin da suke so. Idan kuka kula duk passport ɗin da na rubuta anan za ku kalli gashi nan sun rubuta good a nan gurin. So alaman kun kalli wasu dan tikin guda 2 sun yi, sauran guda 1 ba su yi ba. So alaman passport ɗina bai gama cika strong passport ba. So abin da suke so kaga dama na sun ce muku albana lower case da upper case. Upper case shine wannan babban bakin da ka saka a farkon sunanka, sannan lower case kuma sune kananan bakin da ka gama rubuta sunanka da su. Sannan kuma sai number shine shi ma sai ka saka number guda 1 ko 2 ko wani karshen number ka ko abin da number wayan ka yake tashi da shi. So na uku shine sign. So shine sign kuma yanzu zan je in sa, shine zaka taba shi ma sai ka zo sai ka taba yan gurin nambobin nan, sai ka taba dan ya baka alamar sign. So ga suna alamar sign da in aka ce sign kowa ya riga ya sani. Alamar sign yana daukan kamar irin su equals to haka, gashi nan irin su and din nan, su wannan irin su equals to, su ash, su star, su at,
duka su wannan duka shine alamar signing. So sai ka dauki guda ɗaya wanda zaka amfani da shi. So ni yanzu bari na dauka add sai in saka. So already kun kalli na gama saka password dina. So dan waye idan ka duba nan gurin za ka kalli gurin nan sun canja daga good sun saka mana strong, sannan dan wannan tikin guda uku na tsakiyar za ka kalli sun yi zama kore, wato ma'ana passport din da na sa ya zama strong passport, wato passport din da ya fi karfin hakin kenan. So abin da za ka yi a nan gurin sai ka danna continue, nan gurin aka rubuta continue sai ka danna shi. To yanda ka danna continue zai kawo maka captcha guri kamar haka. So abin da za ka yi a nan gurin, so wannan dan box din da kake kallo shi ake so ka jawo shi ya zo ya haɗu da wannan daidai. So ta hanyar da za ka jawo shi kuma wannan maballin za ka yi amfani da shi, sai ka danne kansa yanzu kamar ku gani ina jannawa sai ya zo sai ya shiga, sai in daidaita kansa. So da nan da ta kan shi za ku kalli yayi verifying din a gurin, zai kai ne next step kenan. To da ya kai next step za su ce za su tura muni abinda ake cewa verification code, wato one time passport OTP kenan. So za su tura mun OTP guda 6 akan Gmail din nan da na yi register da shi. So abinda zan yi anan sai na fita, sai na tafi cikin Gmail din nawa sai in duba in ga sun turo ko kuma ba su turo min wannan passport din ba, sai in je. So already kun kalli passport din ya riga ya shigo. So gashi nan a rubuta OK's account safety. So sai in taba kansa. So yanda na bude kansa za ku kalli dan bayanai da waye. So zan jawo ne, okay. So okay, wannan tsofan abunan ne barin saka Gmail din da ne wannan register da shi. So gashi nan Gmail din. So wannan kun ga shine Gmail abunan message din da suka turo min yanzu, suke ce mun sun tura mun code a kansa. So wayannan su ne code din da suka tura mun, kamar yadda kuke gani za ka kalli ga hinan code din. So idan ma za ka iya daukan su a kanka sai yanzu sai mu dauka mu je mu saka. So 955170 sai kai minimize sai ka koma sai ka rubuta 9551. okay, bari in sake duba. So idan ka saka daidai, kana sawa daidai ba sai ka danna ba zai tafi da kansa. So sannan gashi nan sun gaya maka 30 second wannan message din yake yin expire. Idan wannan code din baka dauke shi ba a second 30 sai ka je ka sake require din wani sabo. So 955170 bari mu sauri mu je mu saka saboda kare, sai mu saka 51 sai mu saka 70. So kun ga muna sawa da kansu sun tura mana searching, za su wuce da mu next step. Kun kalla ba sai ka danna wani guri ba, in daidai ka sa zai tafi da kai. So suka ce kaga already suka ce gashi nan trade anytime anywhere with OKS. So already yanzu haka na yi register da wannan exchanger ta OKS, register na yayi. So abin da za ka yi a nan gurin za ka iya danna nan kai open din shi, za ka iya danna nan kai continue with browser. So nan gurin suna nuna maka ne inda za ka yi downloading din app din su directly ba sai ka je wani guri ba. So a nan gurin sai ka danna open din nan. So da ka danna open din nan sai ka maka guri kamar haka. So wannan shine fuskar exchanger. So amma ni yanzu zan koma ne login din tawa, tunda already yanzu na riga na bude sabon account da OKS. So yanzu zan koma ne login din tawa. Sannan kamar yadda na gaya muku a cikin abunan platform din nasu, in kana yi register zaka kalla yawa ga gunda nake ga maka. So idan ka koma zaka iya fitowa sai ka sake koma. Da ka koma in ya nuna maka gurin su ga gurin da suke nuna maka cewa in kana son app din ka danna gurin nan ka yi downloading din shi. To na hu baka shawaran kai downloading din app din ta nan gurin, sai ka danna kawai kai downloading din shi. Da ka danna zai iya kai ka cikin Play Store ko kuma yau downloading direct akan wayar ka. To already ni ina da shi yanzu ba zan yi downloading din sa ba, zan je in shiga kan nawa ne sai in yi sign up, abinda ake cewa sign up, in bude shi. So kamar yadda kuke gani a cikin application dina, wannan shine fuskar application na OKS ɗina. Kun kalle shi kamar haka sai in danna kansa. So yayin da na kan danna kanshi zai nuna min fuskar kamar haka. Wannan shine fuskar OKS din. So amma ka sani babu account a kanta domin ban zo na yi login din wannan account da na register ba. So inda zan taba ne login shine sai in zo in taba dan wannan guri mai alamar mutum din nan can sama karshe, gashi nan mai dan alaman kai da haka ka faɗan mutum sai ka taba. So yayin da ka taba zai kawo ka guri kamar haka, sai ka taba nan gurin da aka rubuta login din nan. So da yanda ka taba shi haka zai bude maka guri kamar haka.
so da ya bude maka guri kamar haka sai ka saka wannan Gmail din da ka yi register da shi yanzu. So da ka saka already kun ga passport din shi ma sai ka zo sai ka saka passport din a kasa nan gurin. So kamar yadda na gaya muku passport din dai mun fara da babban baki ne sai muka karkare da karamin baki. So sannan sai muka saka 95, so sannan sai muka saka add. So wannan shine strong passport. Kun ga dukkan da ake so ya fara da babban baki ya fara, sannan ga kuma small character wato kananan baki, sannan ga number da ake bukata, sannan ga sign. So already kun ga na saka wa'annan na amfani da su, sai in danna gurin arrow din nan sai in danna kawai. So a yanda na danna dan uwa zai iya nuna maka wannan guri kamar haka. So in ya danna maka, idan ya nuna maka wannan guri wato yana nufin idan wayanka tana da thumbprint, so ka danna set now na sai ka setting din finger ka wato yatsanka. So wannan shi ma wani part ne na security akan wannan exchanger taka, ta yanda babu wanda ya isa ya dauki wayar kai shiga cikin ta sai yayi amfani da yatsanka kafin ya shiga cikin ta. So zaka iya setting din shi idan kuma wayanka ba thumbprint, ba lalle ma ya nuna maka wannan site din ba, kawai zai wuce da kai ne. So idan ya nuna maka, idan kana so sai ka danna green din nan sai kai set up din wannan finger din naka, in kuma baka so sai ka danna skip din nan. So ba lalle bane nan gurin sai ka seta wancan abun din da yake ga maka, so sai ka danna kawai sai kai skip. Yanzu bari danna setting din, yanzu na seta da yatsa na, kun kalli ta kawo ni cikin OKX dina. So kun ga yanzu abin da zaka yi a nan gurin ba wai zaka yi abun nan bane a gurin nan. Abin da zaka yi a nan gurin dan uwa shine abin da zaka yi a nan, so abin da zaka yi a nan gurin shine abin da ake cewa verification. So wato verification nan ku sani cewa shine duk wani ginshikin exchanger ko wani wallet da kake amfani da ita. Shi verification, amfanin verification shine cikakken information ɗinka ita wannan exchanger take so ka bata, saboda ko da wutar ka rasa wannan exchanger taka kake neman wani dauki a gurin su, duk da cewa kun san kowace exchanger tana da abin da ake cewa customer service ɗinta, gunda zaka je ka kai korafi akan taki buduwa maka ko kuma taki maka wani abu, wanda insha Allah suna taimakon mutane a wannan bangaren. So insha Allah zan nuna mana wannan bangaren shi ma. So zaka je ka kai korafi, sannan za su tambaye ka saka musu Gmail ɗinka ko kuma wannan dan number abin da ake cewa ID number ka na OKX ko na Binance ko na wata exchanger. Duk sanda ka je customer service shine abin da suka tambaye mutum. So idan ka san wannan ID number naka baka kwafe shi ba, ka kwafe shi ka ajiye shi akan wayarka ko ka rubuta shi a takarda ka ajiye shi. Wannan shine ID din exchanger ka, ko da wani abin nan mukaddara yanzu a ce an yi maka hacking din Gmail ɗinka. So insha Allah indai kana rike da wannan abu na ID number exchanger ka, insha Allah in aka shiga ta exchanger wani aka yi musu complaint suka tambayi ID number aka tura musu, bi iznillahi ta'ala suna ba mutum dama ya canja wannan Gmail din da ya register da shi ma. So insha Allah wannan abun shi ma mai matakar amfani ne, ka dauke wayannan lambobin a takarda ka ajiye ko kai copy din su kai saving din su akan wayarka. So abin da dai nace lalle zaka yi a nan gurin na verification shine zaka zo nan gurin, gashi na rubuta verification, za ku kalla gashi nan. So zaka taba verification din, kar hankalin kar ya daga maka hankali, ba verification ne mai wahala ba, OKX take da shi. Zaka taba kan gurin da aka rubuta verification ne. So sai dai verification ta yana nan abunan kashi uku ne. Za ku ga kamar yadda kuka gani a nan, za ku ga rubuta label 1, ka kalla an saka label 1 personal info verification, sai kuma ga label 2 gashi nan, sai kuma ga label 3. So duka wayannan suna da amfani a kanta. So amma very important din label 1 din nan shine verification da ya zama dole kai a kanta kafin ka shiga ka fara ayyuka a cikin ta. So label 1 din nan amfani da label 2 din nan, babban amfanin da zai baka akai shine zaka iya cire gashi nan kamar yadda suka faɗa, increase your 24 withdrawal limit to 500 BTC ne. So idan kai label 2 din nan suna baka sanarwar cewa zaka iya cire Bitcoin abin da ya kai guda 500 a cikin ta, wato a cikin 24 hours a rana. Sanin kanku ne duk wani verification yana ƙara mutum adadin
limit na withdrawing nashi ne. Mukaddara kana da kuɗin da ya kai biliyan 1 ko kuma biliyan 100 akan OKX, so in dai baka yi verification na level 2 ba, abin da zaka cire akan sa kwata-kwata abunan BTC guda 200 ne. To ko BTC guda 200 dai na san ba karamin kuɗi bane. So dan haka kaga ko da level 1 kai verification, dan kudinka da bai miliyan 100 miliyan 50 a ciki ba za ka iya cire shi a rana, sannan za ka iya sakawa. So abin verification ne yake nufi kenan, in kudinka ya haura bitcoin 500 to lalle kai verification na biyu kafin ka samu ka cire shi a cikin wannan exchanger. So abin da zamu yi yanzu anan, zamu yi verification na level 1 ne a gaban ku kuna gani. So zan danna gun da aka rubuta verify din nan. So abin da zai tambaye ka anan, za ku kalli already ya riga ya saka mun country na, sun da cewa sun san kwantirin da nake ta hanyar wannan Gmail da na yi amfani da shi, saboda Gmail din yana da number Najeriya. So sun saka mu country already. In kuma ka ga ba su saka maka Najeriya nan ba, to lalle ka taba wannan dan gurin, ka je ka yi searching din kwantirin ka, zaka kalli ganin kasashe a nan gurin. So amma ina tabbatarwa ma in dai ka sa Gmail din ka zaka ga Najeriya a gurin. So abin da zaka yi a nan gurin, sai ka zo ka saka zaka samu ID card ne guda 4 wanda ake so last, dole kai amfani da guda daya nan kafin kai verification din nan. So ID card din zai iya zama international passport, zai iya zama national ID card, sannan akwai katin zabe shi ma yana amfani a wannan guri na akwai a wannan KYC na OKX. Wannan katina guda 4 na ga maka su ne katinan da zaka yi amfani da su kai wannan KYC nata, na katin zabe, katin dan kasa, katin international passport, sai kuma driver license. Driver license ma yana amfani a wannan gurin. So ka sani dan uwa, ba wai katin ake so ka zo ka dau hoton sa ba, a'a nan gurin asalin katin da ake so ka saka number katin. Mukaddara national ID card ne da kai, kun ga yanzu shin ce ma kamar shine gidan kowa da akwai. So abinda ake so anan zaka zo zaka taba dan gurin nan, wannan guri na farko na ƙasar Najeriya nan da aka rubuta ID type, zaka taba shi. So yayin da ka taba shi, sai ka zo ka sa musu katin da zaka yi amfani da shi din. So kamar yadda kuke gani gashi anan gurin suka saka government issued card, so kasa kuma sai suka ce driver license, so kasa kuma gashi nan passport, sai kuma cancel. So abinda zaka yi amfani da shi zaka taba musu. Idan passport ne da kai na fita kasashen waje, zaka taba nan gurin. Idan kuma driver license ne sai ka taba musu kawai. In ka taba musu zai bude, sai ka saka musu number driver license din. So in kuma government issue card shine wato abunan national ID card da kuma katin zabe, su ne suka shafi government issue card. So sai ka taba government issue card din nan. So yayin da ka taba, kun ga already gashi nan ya fito government issue card. So nan gurin sai suka ce ka saka ID number na wannan katin. So idan katin zabe ne da kai, ka duba gefen foton ka, zaka kalli wasu nambobi a jere. A kaddara ni ban san ma ko na manta ma ko guda nawa ne, so sai ka dauka ka sa musu a nan gurin. In kuma ma kana da katin dan kasa national ID card, so ka saka name number ka a nan gurin, sai ka jera musu ita. So yayin da ka jera name number din, so za su ce maka first name, given name, wato sunan da kai amfani da shi na farko na wannan katin, sai ka sa musu shi anan. So yayin da sai kuma suna na karshe, sai ka sa musu shi anan. Da ka saka insha Allah, sai ka danna gurin da aka rubuta submit din nan, za ka ga yayi green. Yanzu mu kaddara bari in koma da ko name number na. Idan name number na tana kan waya na, zan dauko ta yanzu in yi amfani da ita. Okay, so name number na baya kan wayan nan. So amma yanzu mukaddara dai kai ka dauko naka, so koi abin da zaka zo kai ne anan din, zaka zo ka rubuta ta ne. Yanzu mukaddara bari in gwada saka 1 2 3 4 5. so mukaddara a ce card number na ne wannan nake sakawa, wato name number din. So da ka saka shi, misali da ka saka shi haka, so sai ka zo sai ka rubuta sunan da yake farkon wannan katin, sai kuma suna na ƙarshe. To da ka saka zaka ga nan gurin ya fito yayi wani green. So yana yin green din insha Allah zai baka dama ka saka, zai baka yana yin green din already kai verify ma, ba wani guri zai saki kai ka ba. Kawai yana yin green din nan, zaka dan jira shi ne 24 hours, wato kai submitting na details na wato katin ka, kai submitting na details na katin ka. So already yanzu zaka jira su maka verify ne. So amma verify din su bai da wahala, cikin 24 hours zaka zo ka samu su maka verify. So da kai wannan dan uwa zaka dawo baya ne. Wannan level 2 na ga muku ba wai ya zama dole bane.
so shi in kai zai kara maka withdraw limit ne in kana da kuɗi mahaukacin kuɗi akan OKX naka zaka iya cire har bitcoin 500. duk da dai kowa ya san bitcoin guda ɗaya ma yanzu almost miliyan 22.3 yake rating. So idan kana da kuɗin da ya kai bitcoin guda 500, so verification na biyu na shine zai baka dama zaka iya fitar da shi gaba ɗaya a rana ɗaya. So idan kai wannan verification na ɗayan nan da na nuna maka, so kawai zaka dawo cikin exchanger ka ne, sai ka danna wannan guri kamar haka, zai kuma yarda kai cikin exchanger ka. So dan wannan shine fuska na OKX namu, wannan shine OKX fuskar namu. So amma abinda zan nuna mana a nan gurin, duk abinda zan yi bayanai a cikin nan gurin shine zan yi bayanin yanda cikin yake ne. So amma kun ga wannan sabon account ne, to tunda sabon account ne kun ga abinda suka rubuta mana verify your account, enable SIMs or Google authentication, buy or deposit. So wannan suna gaya mana cewa mu fara yin verify ne kafin mu yi sauran, mu samu sauran bayanan da suke cikin ta. To yanzu already zan yi log out ne in sako asalin tawa, wanda idan ka riga kai wancan verify din da na nuna maka ka sending nasu ka tura musu, so za ta zo ta dawo fuskanta kamar nawa da zan nuna maka yanzu. So yanzu zan shiga cikin ta sai in bude asalin tawa. So in na bude asalin tawa kenan, so da na bude asalin tawa zai nuna maka fuskar. Kar ka manta dai verify dai wannan gurin da rubuta maka verification din nan zaka taba shi ne. So yayin da ka taba shi wannan gurin da aka rubuta verify shi zaka taba. So yayin da ka taba shi ne zaka samu su type din suna ID katin da zaka yi amfani da shi na farko zaka taba. Idan da katin zabe zaka zo ka taba government issue card, in national ID card ne ma government issue card zaka sa, in kuma da driver license zaka taba, in international passport ne zaka taba. sai in ka taba sai ka zo sai ka saka wannan nambobin katin, sai ka saka sunanka na farko sai sunanka na biyu sai ka yi submit. So shine verification din da zaka yi. So yanzu insha Allah zan yi log out ne a wannan sabon app din, a wannan sabon account din. Zan saka asalin account dina da yake kanta kenan. To wannan shine fuskar asalin OKX ita kamar yadda kake gani. Kun ga already ni nayi verify, ba su rubuta mu wancan verify YY anan dina ba. So wannan shine asalin fuskar da zai kawo ka na OKX naka idan ka gama verify. So wannan shine asalin fuskar da zai zo ya nuna maka. So danwa abin da ya kamata ka fara yi anan shine, kun ga dai nan gurare ne ga sunan convert, in, loan, jumps, saving, lend, send, crypto, sport, reward, more da sauransu. So babban abin da ya kamata mu fara sanar da kai anan shine gurin da zaka samu inda coins suke, sannan kuma da inda ake saye da sayarwansu, da kuma wallet, asalin wallet din kenan. So zaka ga gashi na wani guri guda uku a kasan nan. Na farko za ga rubuta OKX wato fuskar exchanger kenan. Na biyu kuma za ga an saka market nan gurin. So na uku kuma ga trade, nan kuma message, nan kuma asset. To na biyun nan gurin da duk wani coins yake cikin ta ne. Yanzu mun taba kamar haka zaka kalla ya fito. So anan din ma idan ka kula gashi nan an rubuta Fibright, nan kuma an rubuta discover, nan kuma an saka sport, nan kuma an saka gashi nan driver ne ko me gashi nan dai a rubuce. So abin da suke nufi a wayan nan guraren da kaga rubuta maka zaɓi har guda 4 a saman screen ɗinka. So na farko dai shine Fibright wato coins ɗin da ka zaɓa ka ware su daga cikin coins ɗin da suke cikin ta, wayanda kake bibiyar sa hawa da saukan su. So wayannan su ne coins ɗin da na zaɓa. Kun kalla abin yana kan Fibright ne yanzu. So yanzu wayannan coins ɗin da na zaɓa nake bibiyan su kenan. So za ku kalli ba su da yawa, za ka kalli yanzu wannan shine iya karshen su. So kun kalli gashi nan, duk da cewa yanzu kasuwar ma tana haurawa ne, za ku ga kowane coins ya saka green. To ya saka green, to duk wanda ya sa green dai already kun san dai alamar tashi yake, duk kuma wanda ya sa ja to faduwa yake. So amma yanzu asalin gun da zaka shiga kaga duk wani coins da yake cikin exchanger nan, anan din shine zaka shiga spot din nan. So dai kowa dai ya san spot shine asalin wallet din da ake samun coins duka a ciki. So zan taɓa yanzu gun spot. So na taɓa gun spot zai kawo ni dukkan wani coins da yake kan OKX, zaka kalle shi gashi nan ya zo ya fito. So wayannan su ne coins da suke kan OKX, duk yawan su zaka same su a nan gurin. To duk wani wanda kake nema ma ko da ma kaga yana cikin coins da yawa ba za ka iya samun shi ba. So already zaka iya zuwa nan gurin kai searching, ka danna searching nan gurin.
sai ka rubuta sunan wannan token din. Yanzu mu kaddara bari in saka sunan baby doge, sai in saka baby doge. ka kalla kafin na gama rubutawa gashi nan ya fito. So sai in taba kansa idan sai da sayarwan shi zai. So da yayin da na taba kan shi already kun kalli chat na shi na awa 4. So zan bari mu yadda shi na 1 week, chat din sa na 1 week. So ga chat din sa na 1 week kun kalli yana hawa yana faduwa. So bari mu je na 1 month. So wannan shine chat din sa na wata daya, hawa da saukan da yi a wata daya. So din sai shi zaka yi sai ka danna buy. So yayin da ka danna buy zai kawo ka nan gurin, shine gurin sayan coins din. So already idan kana da kuɗi a cikin wannan OKX din zaka danna max ne. Wannan 100 din da yana nuna alaman zaka saya na duka kuɗin da kake da shi ne. 50 nan kuma zaka saka adadin rabi kenan. So in ma dai makaddara ko ma dala nawa ne kake da shi, zaka yi zuwa ka sa adadin dalar da zaka saya din. Misali dala 20 ce sai ka saka 20 dala. So ga adadin coins din da za su baka anan. So zaka danna buy ne kawai sai ka ga ya saya. Idan sayarwa ka zo yi ma haka zaka danna sell din nan. Idan ka canja shi kuma kan sell sai ka saka adadin coins din da zaka sayar. Makaddara kana da biliyan 2. So sai ka saka adadin biliyan din sai ka saka danna sell kawai. So abin da zan nawa ka nan kuma dan uwa shine yanda abunan wato cikin wallet asalin inda dalolin ka suke wanda zaka ajiye. So wannan asset din da kake gani a nan gefe shine wallet din sa. So idan ka danna wallet din so zaka kalli gashi nan wallet din ma ya kashi kusan kashi 4. Akwai general wallet, akwai funding wallet, akwai kuma trading wallet. So trading wallet shine asalin wallet din da zaka ajiye coins ɗinka a ciki. So idan kuka kula gashi nan shingun wasu coins da na taba yin trading a cikin ta wanda na sayar da su, amma akwai ɗan shingun su kaɗan. So kun kalla adadin coins ɗin anan. In ma dala ne anan zaka zo ka same ta. So dan wa insha Allah wannan bidiyo ne na maka akan yanda ake registration na OKX. So insha Allah bayanan OKX da sauran yadda ake sarrafa OKX zan sake yin bidiyo na biyu akai in Allah da in kana bibiyan ma wannan channel. Kar ka manta in dai kai subscribe a wannan channel insha Allah duk sanda muka sake sabon bidiyo akan yadda ake sarrafa ta, kama daga yadda zaka yi P2P. Wato in nace P2P shine ka dauka kudin ka daga banki ka transfer ka zo ka sai dala a cikin ta, sannan dalan ka zo ka sai coins da ita. So in Allah da akwai bidiyon da zan maka a cikin wannan channel din wanda zai ninga baka dama ka zo ka kalli yadda abubuwan yake kai da kanka ba tare da ka je wani ya nuna maka ba insha Allah. So wannan dai bidiyo ne akan yadda ake registration nata. So wannan shine tsare-tsaren registration nata, sai ka bi a hankali duk abin da na nuna maka kan nan ka yi. So verification nan dai na san shi zai fi baka wahala. So amma verification ɗinta ba wani wahala ne da shi ba, kamar na gaya muku. Card number ne, da ka sa card number insha Allah za ka saka sunan jikin katin din sai kuma suna na biyu shikenan. Sai kuma za ka zaɓi sunan katin. National ID card ne, government issue ne yake amfani da shi. In kuma voters card ne kamar na faɗa muku government issue ne. In kuma driver license ne, so already ba sai ka zaɓi wannan government issue din ba, za ka danna shi a gurin verification din kenan. So za ka zo idan ya yi maka verification dai sunan ne shine fuskan OKX naka. So idan ka taɓa amfani da wata exchange ta crypto din insha Allah in ka zo za ka ɗan ƙara samun knowledge din da kai ke amfani da shi, sai ka je sai ka sai coins ko kai depositing a cikin ta. So insha Allah zan mana bidiyo akan yadda za ka yi depositing din kuɗi daga bankin ka zuwa cikin wannan extender ta OKX ɗinka, sannan ka sai coins a ciki, sannan kuma ka iya yadda za ka yi withdrawing din coin ɗinka ko kuma kuɗin ka zuwa bankin ka. Insha Allah zan yi bidiyo wanda zai nuna maka duk yadda ake wayannan ayyukan a cikin wannan extender ta OKX ɗin. Sai dai kar ka manta idan baka subscribing baka danna alamar subscribing sannan kana alamar ƙararrawa, saboda idan har bidiyon namu ya fara zuwa za ka dinga kallon notification ɗinsu. Sannan kuma ko da ka yi missing notification insha Allah idan ka shiga YouTube kana bincika bidiyo 1, 2, 3 za ka yi karo da bidiyon wannan channel din, sai ka bi wannan bidiyon sai kawo ka cikin sauran bidiyoyin mu, sai ka duba bidiyon da kake nema. So insha Allah wannan shine takaitaccen bidiyon da zan yi maka akan yadda ake register OKX. Sai ka bi bidiyon na a hankali idan za ka yi register ta ka OKX din insha Allah ba za ka zo kana neman wani ƙarin bayani ba kai. So dan waye da wannan ne zon ka na farko ka danna mana alamar subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda mu ɗora sabon bidiyo YouTube zan sanar da kai. Mun gode.